wani irin shugaba kike so wanda yake nema dan talaka ba dan kansa ba wanda ya wadata ba kudin mu yene a gaban sa ba mai mutunta mutane ba mai gadara ba mai kishin al'umma ba mai kishin iyalansa ba wayayye wanda ya san hanyar da za a bi a ci gaba wanda zai mai da ƴaƴan mu kaman nasa ba wanda zai mai da su ƴan sara suka ba wanda zai ba su ilimi da aikin yi mai tsoron Allah wanda zai cika alƙawuran da yi.